Bismillahir Rahmanir Rahim. Kayan aro kashi na 11. Jike da doki Amira ke zakwadin ganin abanta shi ma haka. Amma gaisawa suka yi fuska su cike da far'a yace Amira wai na je mu yi wata ganawa da yayanki Sagir saboda tafiya zai yi. Daga nan sai na zo mu gaisa sosai. Ba Sagir ba hatta Amira ta ji wani sauyi a jikinta. A falon baba Tijani Ramatu ta kawo masa abinci da ruwa da lemu. Da shigarsa tana fita yace Sagir mu zo mu ci abinci. Yace baba na ci yace to zo ka sha ko lemu ne. Dan bai musa ba duk da ya sha a falon Mardiya. Ya sha kadan gudun kar yayi korafin bai ci komai ba. Shi ma lemu ya sha da ruwa. Baba Tijani sannan ya fuskanci Sagir bayan ya gyara murya. Sagir, na san ka ji komai daga bakin abbanka. Sai dai na sake jaddada maka. Babban burina dai ku yi aure kai da kanwarka Amira. Shine farin ciki na, shine mafarki na kullum. Mu ƙara danƙon zumunci ni da yayana. Idan kuka taimaka kai da Amira, kuka yi min wannan alheri, wallahi kun gama yi min komai a rayuwa. Sai dai nayi tabbin ku da addu'a da kyautatawa. Sagir ya ga dai shiru ba zai nema masa mafita ba. Shi yasa ya doka kai a hankali yace baba da maganar wani aure a gaba na kuma. Yace zuciyata soma zafi. Na sani Sagir ba auren bai rabiya ba. Wannan ba zai rushe tsaftataccen auren da nake son na hada ka da shi ba. Barka ji. Ko mata uku ka aura sai na cika shi da Amira domin shine babban burina. Kan Sagir a sunkuye yace a ransa lalle za a yi ta. Na ga da za a yi a yi min auren da bana ra'ayi ina namiji. Sagir na riga na gama da abbanka kuma maganar ta ji hannun iyayenmu da ƴan uwa suna ta murna da addu'o'i iri-iri. Kaga alamun nasara kenan da al'amarin. Ba hana ka auren wannan bai rabiyar ba. Ka je ka yi jiki ai magayi. Hankalin Sagir ne ya soma tashi domin kuwa maganar har an ga an yada ta ta yi nisa sam. Sai dai a yi a waccan za a yi. Amma ba zai kai kansa cikin matsala ba. Yes, yana sani. Sagir ba wai Amira ce ba ta yi masa ba. Kawai ya san aurensa da ita rigima ne da matsaloli zungun. Sam bai taba dasawa a ransa auren tsakaninsa da ita ba. Saboda ya san ita ma ba ta son sa ballantana. Ta yi ra'ayinsa. Aure yake so daidai da ra'ayinsa da tsarinsa. Kuma na farin ciki da zaman lafiya. Da wacce take son shi kuma yake son ta. Wannan shine kawai ra'ayin Sagir da san baya ra'ayin auren Amira. Sagir ya sunkuyar da kai sannan ya ce abba Amira fa ba ta so na kuma. Shiru ya yi bai ƙara ba sai baba Tijani ya ce ƙarasa faɗa ko na ƙarasa maka. Ka faɗi na Amira saura naka kai ma ba ka son ta ko. Da ku kashe kanku tunda ba kwa son juna. Ku so juna ko kar ku so wannan ku ya shafa. Domin hakan ba zai sa na janye ƙudurina ba wallahi summa tallahi ba zan yi kafara kuma. Babu abin da zai sa na janye sai dai idan rai yayi halinsa ba na duniya. Sagir kam ya so matsorota da kalaman rigimamman kawunsa mai ra'ayin riƙau. Da kowa ya san halin a dangi. Sagir kam gani yake yi abu ne ba mai yiwuwa ba kuma ba mai dorewa ba ko. Yarinyar da ke yawan ɓata masa rai a kowace mintuna idan sun kasance da juna ita ce zai iya zaman aure da ita. Shi kan ra'ayinsa ko me take takama da shi ba zai iya wannan zaman takaici ba. Har suka rabu da baba Tijani bai ji ta bakin Sagir ba na amincewarsa. Tamkar bebe ya zame masa. Baba Tijani ya so Sagir ya sauka a gidansa amma ya ga zahiri baya so domin ce masa yayi ma tuni yayi wa. Tuni yayi waya an gyara masa ɗakinsa da yake gidansu domin nan yake sauka dama saboda damuwa. Sagir mantawa yayi bai yi wa Mardiya da Ramatu sallama ba. Sai ficewarsa Mardiya ta gani dab da zai fita. Amira ta tura ta kira shi inda ta shiga damuwar kamar ba ta so. Sai ta tsawatar mata ta ce wai wace irin yarinya ce ke mai shegan sanyin jiki. Ki kira shi da sauri sai ya fita. Sanda Amira ta isa wurin Sagir har ya shiga mota tana kunne yana ƙoƙarin ja. Da sauri kuma
a daƙile ta ce, "Mama tana kiranka." Halin muskulanci yayi kamar bai ji ba. Ta ƙure ta ce, "Ko na ji na ce ka ce ba za ka zo ba." Azafaffa ya ce, "Eh ki je ki faɗa." Mara kunyar ban zafi tsarariya. Ta dube shi wal da manyan idanuwan ta farare. Sai ta daura zuciya ta sanye komai saboda gani take zai iya faɗa wa mamanta idan ta bata masa. Ta san kuma sai ta saba masa sosai yadda take ji da sagar. Ta juya ta tafi inda ya bita da kallon harara. Ji take yi da zai samu damar casa abira a lokacin da damuwarsa kowacce ce ta yayi. Bata da mutunci ta raina shi fiye da kowa a cewar zuciyarsa. Dawiya ta je wurin mama, ba ta faɗi mummunan saƙon ba sai ta yi wata yi, "Mama gashi nan zuwa." Sagir ya kashe mota sannan ya fito. Kimar mardiya a wurinsa ta wuce ya share ta. Ya tafiya tasa zai yi, ba zai sake waiwayen gidan ba saboda haushin komai ya faru shi da Baba Tijjani. Sagir ya durƙusa gaban mardiya ya take tsaye bakin ƙofa, "Mama gani?" Ta ce, "Sagir tafiya za ka yi kuma babu sallama." Yawaske ya ce, "Ba tafiya zan yi ba mama, ba zan tafi ban yi miki sallama ba." Ta yi murmushi, "Zan rinka girka abinci, ina baiwa ana kawo maka kullum karkasaya." Ya ce, "Don Allah mama ki hutashe da kanki, wallahi zan samu abinci har na bayarwa niki saboda Hajiya Lami maƙwabciyarmu aminiyar mama kullum sai ta turo min da abinci mai kyau, kuma in dai ta san na zo." Nata daban na wada ba Sagir, "Kwana nawa za ka yi?" Ya ce, "Sati guda." Ta ce, "Amma ta za ku tafi da Amira ko?" Da sauri ya ce, "A'a, ta zauna ta kwambi mama tunda ta yi kandi. Ga ta yi muku hutu." Mardiya ta ce, "A'a, zaman me za ta yi mana bayan ga mamanta can ta buro ita kaɗai, ku koma tare Sagir zai fi. Shi kan baya son komawa da Amira ko kaɗan, zai san kuma yarda zai yakice ta. Dama tuni ya kwaso tsarabar da Ammi ta sa ya kawo musu, saboda haka wajiya ta ƙara yi masa kafin su yi sallama. A wannan daren Sagir bai kwanta da wuri ba, saboda sai da ya sake gyare-gyaren ɗakinsa tsaf, komai ya yi ta sannan ya kwanta. Bacci kuma ya ce, "Mun yi hannun riga a yau." Tunanen wannan magana ta aurensa da Amira da yake ɗauka wasa, ita ta zamo gaske. Yanzu ya ji jazataccen ra'ayin kawun nasa da kunnansa. Ya rinƙa ƙoƙarin ya yakice komai da ƙarfin tuwo, saboda baya son komai ya zauna a zuciyarsa, saboda baya son tunani ya aure shi. Washe gari bayan ya gama duk wata karamniya da ya koma ya kawo shi Kaduna, sai ya samu kansa da zuwa gidan kakarsa ta wurin uba suke cewa Gwaggwasa'a, wadda suke kira da Gwaggwasa'a. Ta cika shi da farin ciki kan bayan sun soma kwasar hira. Wasa irin na jika da kaka, sai ta yi saurin miƙiya domin iza wutar iccen da ta soma mutuwa. Sagir yana kallonta ya ce, sai da ta dawo ta zauna sannan ya ce, "Gwaggwasa'a, kina son harkar wahalar da kai. Allah ya hutashe ki da ke kika ce a'a. Yanzu ba za ki daina girkin icce ba, ƙyale ni na fi sabo da icce da shi na saba." Ya ce, "Ana sabo da wahala dama?" Ta ɗaga masa hannu guda, "Ka garabu da ni, kar ka kawo min iyaye na 'yan zamani, iyayenka masu mugun son ɓari. Duk cikinsu babu wanda bai kawo min injin nasara ba na girkin zamani, amma kallo ne tsakanina da su, ba zan iya ba, kuma sun ce ba zan yi girkin ba sai dai a rinƙa dafa min. Shi ma na soke na mako wacce suka kawo min, domin ba zan yarda na yi mutuwar tsaye ba, lokaci bai yi ba." Babu abin da yake kwashe mutanen yanzu, musamman mata, kamar rashin motsa jiki. Komai sai dai a yi ma mutum yana daga kwance kamar ruwa. Sagir ya yi 'yar dariya saboda yau take maganar har tana murguɗa baki da tafa hannu. To ya isa Gwaggwamai da wukar, "Yanzu me zan samu mai ɗan daɗi a ɗakin naki? Na san ke maji daɗi ce, akwai ki da adana abu mai daɗi. Ni ba zan iya da kai ba Sagir, saboda feleke ne fal a cikinka, shi ya sa ko ruwa ban yi maka tayinsa ba. Na san sai ka yi bimbininsa, kai ba a burge ka a kyauta.
yake shingida gefanta kan katuwar tabarma mai kyawun saka da ta malale a tsakar gida da ya sha tayi saboda shan iska gwaggwa kenan idan baki burge ni ba wai zai kuma burge ni ke ce fa ta karfan ta daga hannu manuniya tana juyawa la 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 ka je janka ne muta gaskiyar ka ka cika ni da dadin baki sa'ar ka daya ka dauko wacce bazan iya gwabza kishi da ita ba da sai kin da yakin ciwo a hannuna tunda sagar ya ji furucin ta sai ya sha jinin jikin sa ya mike daga kishin gidau da ya ce mata kin san wacce na dauko ne ni da zake kare gwaggo gwaggo bata amsa masa ba sai ta tashi ta dauko wani kwanan samira sabofin ta dire gaban sa ga auren nan mai kwai ka soma da ita ta tsaka kawo min banci ba a shera wanka ce Sagir ya bude ya ga awara sutu-sutu an lulluɓe ta da kwai wurin suya tunanin da ya kawo a ransa wace ce ta yi mai tsafta ce sai halin ya motso ya shiga juya kwanan kamar ba zai ci ba amma sai ya daure ya dau daya ya ci saboda ya san shari zai sha idan bai ci ba gwaggwa ta bude fridge din ta dauko fridge da bata fi amfani da shi ba sai ta yi baki ta dauko fuel water da lemon sobo da ta yi a robert da cup ta dire a gaban Sagir kanin bai ci awarar ba tun daga daya ta ce bari na zubo maka abinci domin naga ba ka san awarar ba ta dame ka ba ya ce wallahi ki bar shi ta karfe a ƙoshe nake ai kuwa ka yi tsaroro ka zo baka ci abinci na ba bayan na gama tun yanzu ka soma rashin adalci kafin amaryar ta zo ya yar dariya zubo min abincin gwaggo in dai cinsa shi ne adalci dariya ta yi ta miƙe ka ji ni da shi wai ciwon azali a ɗan yatsa dole dai a ci abinci na yau bayan Sagir ya ci rabin abincin ya ture gefe sannan ne gwaggo ta fito masa zancen ɓaro-ɓaro ina ta rinka nuna zallan farin cikin da sa albarkar ramarin ji ya yi ransa ya ɓaci war har an zartar da hukunci ma babu yardarsa babu ko jinkiri kafin ta soke ya ce wai yaya za ku ɗauka ka yi maganar raba ku ji ta bakina ba gwaggo sa'a to ni ba zan auri Amira ba na riga na zaɓi matar aure ki kuma faɗa wa kowa ta tsaya galala tana kallonsa kafin ta ce Sagir yaushe ka zama mara kunya ni kake ba wa saƙo ga iyayenka da kakanni to bar ka ji kowa ya yi na'am da zancen kuma an zartar da hukunci kowa ya saka albarka ba zai yiwu ka dawo da hannun agogo baya ba saboda wata can da ba mu san a tushenta ba Amira muka zaɓa maka tuwo na mai na za a yi kuma ya dubi tsohuwar kamar ba zai ce komai ba saboda takaici sai ya daure ya ce shikenan za a gane kuskuren abin da aka yi tunda ba ma ra'ayin juna da Amira an ce sai mun yi aure ko me ya biyo baya to kar a zarge ni don wallahi sai an yi da na sani a gaba nan jikin gwaggwaye sanyi kuma ta shiga lallashinsa domin ya yi wai biyayya tunda iyaye da kakanni kowa ya yi na'am da murnar haka shi dai bai tsinka ba ya amince ko a'a haka suka rabu ya fahimci ita ma gwaggwa tana nacin son aurensa da Amira shi yasa bai tsaya jayayya ba ya san ɓata lokaci ne kawai bayan kwana biyu Sagir ya samu kansa da zuwa gidan ƙanwar mahaifinsa anti sha'awa saboda dama ya niyyaci ziyartarsu duk rinsi wannan karan ita da anti Sakina da ke unguwar Rigasa ita ta yi nisa shi yasa ya ware mata rana guda wato gobe a babban fadan anti sha'awa Sagir ya yi gamon katar da Amira kwance a falo tana wasa da autar anti sha'awa Little Fadila saboda duk yaran sun tafi makaranta suna hada ido kuwa ya ɗauke fuskarsa kuwa anti sha'awa ce ta amsa sallamar Sagir ta tarbe shi da farin ciki saboda ta fi bayan ganinsa a kan kowa saboda yana jimawa sosai ba ta sa shi a ido ba tun kafin ma su koma Lagos Sagir yau kai ne cikin idanuna yau sharabo ya yi murmushin uzuri ne anti abubuwa sun yi yawa ga abubuwan gari kuma a dama can kai ba mai son shiga mutane ba ne baka ziyara gaskiya ya daga kafadar hannunsa a yi afuwa za a duba matsalar anti ta riƙe haɓa tana dariya au dubawa za a yi ba ma gyara ba Sagir
yayi yar dariya yace za a gyara matsalar insha Allah zan kula. Tace Allah ya baka iko. Amira dauko masa ruwa da drinks. Amira ta miƙe a hankali cikin yarenta na sanyi ta dauki ta fice yayin da Sakir ya rike hannun Little Farida yana jan tahira. Amira har ta kawo lemu da ruwa ta dire gaban sa bai sake kallanta ba. Ita ma cikin jin isa da cin magani ta dire masa komai. Ta juya za ta bar falon sai a lokacin anti sha'awa ta kula da rashin magana tsakanin su. Ta kira Amira da ke dab da fita da ta zo a gabanta. Ta zauna sai ta ce, "Yaya na ga baki gaishe da yayin naki ba?" Kafin ma ta amsa Sakir ya katse, "Dan Allah ki kyale ta anti. Wani bukatar gaisuwa ta wallahi na yafe." "Me yasa Sakir?" "Haba kawai anti. Haka kawai anti." Ta yi sororo na mintuna tana kallon suke da rudani. Can ta dubi Amira cikin ɗora fuska ta ce, "Duk laifin yana wurinki domin na kula ko amsa sallamar sa baki yi ba. Kuma saboda rashin mutunci yana gaba da ke nesa. Kika ki gaishe shi je kike gaishe shi ko na saba miki wallahi. Kai kuma dole ka amsa domin ba mu koya muku tarbiyya gaba da juna ba. Kanmu a haɗe yake iyayenku babu fandararre." Gananta a fusace dama mai zafi ce nan take. Amira ta je kusa da Sakir ta rusuna ta gaishe shi. Ya amsa shi ma fuskar sa a sake, abinda bai saba yi mata ba, dan dai yawon ku kawai. Haka ta fassara shi. Ta je a zuciyar shi sannan ta dube shi ta ce, "Haba ko ku ba har na ji sanyi. Da haka za ku yi zaman aure da irin wannan fushi da juna? Ko da dalili ai bai dace ba." Sakir ne ya gaza hakuri ya ce, "Anti sha'awa, su waye za su yi auren?" Ta dube shi sosai ta ce, "Kai da Amira wana ko zatanka ba mu ji komai ba ne." Allah ya tsarka tare da saran shuka wallahi. Da daina aure Amira da gadarmin da zuciya, gwara a jarabce ne da wata cutar. Me zan yi da yarinyar da bata san girma na gaba da ita ba, sai girman kai da rashin kunya kawai ta kware a nan. Amira ta bi shi da kallon takaici sai ta ga ya cuje ta idan bata rama ba. Shi yasa ta ce, "Ni ma ai baka yi mun baya Sakir, wallahi da na aure ka gwana na kare rayuwata a haka. Zai fi da na yi auren ukuba da ko zaman gida kaso na fi jin daɗi da shi a kan na aure ka. Bana so dai a kai kasuwa mai tsautsayi ya kwasa," a cewa Sakir bayan rufe bakin Amira. Anti sha'awa ta jima cike da mamakin furucin bakinsu kafin ta yi ɗauriyar cewa, "Dama ba kwa ra'ayin juna ake son haɗa ku aure?" Sakir ya karɓe da sauri, "Gaskiya ne ba ma son juna. Ba ma ra'ayi ba, bata ja ni na rana tsaka ya tsire ra'ayin kuma ban san menene manufarsa ba." "Ai kuwa gaskiya sai an yi masa gyara. Zamani ya canza. Tun wurkar a soma yin abinda zai haddasa mai rikici a zumunci. Kowa ya nemi abinda zuciyarsa ta yi masa." Sakir ya ji daɗin furucinta. "Yauwa antina, don Allah ki shiga cikin lamarin. Ai ko yanzu ma a ciki nake tsundum Sakir. Na san dare ake samun yaya Tijjani. A yau zan samu yaya da daddaren na faɗa masa zahirin gaskiya. Sam ba za mu yarda da a yi kuskuren nan ba. Allah ya ƙara min maki girma anti. Allah ya sa a dace ya fahimce ki." "Zai fahimta, tun da da yaren Hausa zan fahimtar da shi." Amira kuwa tana jin su bata kotofa ba, duk da burinta kenan a rushe zancen auren. Amma ta ji zafin su duka, musamman Sakir da ya kuma sunan mahaifinta, cewa wai shi ya tsira ra'ayi guda rana guda ba a san kuma manufarsa ba. Kuma anti sha'awa bata yi masa gyaran furucinsa ba, sai ma biye masa da ta nuna ubanta baya kan hanyar daidai. Ga Amira cin fuska ne furucinsu gare ta, kuma ganinta ai ubanta ya fi ubansa kuɗi. Ballantana a ce kwaɗayi ne, domin yanzu ne ma duniya take aurensa. Sai ƙara buɗe shugaba yake a kasuwa, kuma yadda ta san kanta. Sai dai ta yi wa Sakir alfarma kawai wurin aure, amma ba dai shi ba, tunda ba waɗanda suke fi shi nesa. Waɗanda suka fi shi nesa ma suna nemanta, amma ta nuna ba ta ra'ayinsu. Balle shi. A ranar ta bar gidan anti sha'awa ba tare da ta shirya tafiya ba, domin so ta yi ta kwana biyu saboda ƴarta Munira kamar ƙawarta take. Jin haushin komai ta yi dabaran sulalewa. Anti sha'awa kam ta cika al'awarin. Ƙarfe 9 na dare
tana gaban Baba Tijjani suna ƙarawa, domin tunda ta zayyana masa da abin da ke tafe da ita, yake ci marai sosai kamar ya kai mata manoshi. Gargaɗi babba ya mata na ma ce wannan ya zama shine na ƙarshe da zaki sake tarata da wannan maganar. Matukar baba ce da kike neman saya da kuɗin ki ba, da baki taba gani ba. Yaushe kika isar da zaki tarwatsa wannan maganar da mu muka sama da ke iyayen mu muka bi ƙauya da sa albarka da farin ciki? To ko yayi ba da ma su sama da mu, wallahi bai isa ya rushe wannan maganar ba, ballata na ke karan kademiya kuma ƴar rakiya. Ta san halin dan uwanta sare, zai iya yi mata fiye da haka ma, in dai kan ra'ayinsa ne. Kuma ita ma jarabawa ta yi, ko za a fahimce ta? Abinda ta ce ƙarshe bayan jin ciwon maganarsa shine Allah ya fahimtar da ku gaskiya, domin kuwa wannan haɗin san bai dace a yi ba, wallahi za a ɓata goma ne, ba a yi gyara ɗaya ba. To masu sauraron mu, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kamu za mu ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Niyar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.